zuwa gari shi ya sawar wari Niger yau take bari Sali kana halin mai bakin ruwa zamba da can amana ne ko kuwa da kankane ka sa Niger dimuwa cikin fushi ka ruhe mana ganuwa ke yawan misalin ta da kainuwa ba zan barin jaka da rigar ruwa mai taimakon kasar Niger yan uwa Allah wadan malin jinna kun cikin kasar Niger da gobe ce amanar mu Assalamu alaikum al'ummar Niger, da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Na gode, jiya na gani irin ruwan aiko mini wannan waka ta Dauda Kafutu Rara da aka yi yayi. Wasu kuma kira ga masu yin WhatsApp. Kowanne yana ce mini ga sabuwar waka Rara wadda ya aiko, ga sabuwar waka da Rara da ya aiko. So alhamdulillah na gode wa Allah, tunda a baya dama har yanzu ban ta ga maida mishi martani ba. Ban ta game da mishi martani ba. Hal yanzu waka ta maraba da waƙoƙin shi ne nake yi. So abin ana yin shi ne gaskiya, zance na tsakani da Allah. Kowa ne ya sani ana yin abu a waje, ba ana yin bane abu a cikin duhu ne ba ake yin shi bane ba. Ƙarara ne ake yin shi. So mawaka na Niger waɗanda suka yi ƙoƙari a bisa kan tahiyar CNSP tun daga juyin mulki kawo zawa yanzu, ba wai da Rara yayi waka muka mayar mai da martani bane za a cewa an san da muna waka ko kuma a wani abu da ba. Abin ne muka gani gaskiya, fi sabilillah gaskiya an fi kishin wasu ƙasashen. An fi kishin mawakan wasu ƙasashe, mu na Niger din ba ɗauke ma bakin komi ba. Saboda me? Mun gani Maradi, mun ga abin da aka yi Zandar, mun ga abin da aka yi Nyamai, mun ga abin da aka yi da sauran gariruwa. Babu wanda suka buga suka kwashe kamar su wa'inda ake kallo makiya. Su ne ake kallo a matsayin makiyan, kuma su ne aka yi tallafa ma. Ba wai gani ba, ni na tabbata babu wani mawaki dan Niger wanda zai fito ya ce an tallafa mashi daga wata kafa ta cikin ƙasar nan, kama daga masu kuɗinmu zuwa gwamnatin ƙasarmu, mu ba mu ji ba. So a haka yanzu abu ya dinga tahiya, kuɗinmu ne ho muke finance muke yin wannan abubuwa, kuma muna yi abin mu dan ƙasar muke yin abin dan 'yan ƙasar, don gwamnatin ƙasar. Ita zance na tsakani da Allah a hutu a gaya ma juna gaskiya. So wannan magana ce wadda lokaci ne muke jira, mun yi ne haka mu gani SK za mu iya samun tallafi daga wasu, ko kuma a huto ma daga wata kawa a ce mana wannan abin da muka yi ma mun ma yi kokari ko mun kyauta, wannan ma ni ba mu samu ba. So magana ta tsakani da Allah, mawakan Niger kaman ba a ɗauke mu ba har yanzu a matsayin mawaka. Wasu mawaka na wasu ƙasashe ko kuma na wasu gurare su za su huto, mu da muke dasa abin, mu ke dasa inuwal, me su ke shigowa su sha inuwal. So na gode masoya, Allah ya ƙara mana danƙon zumunci da kuma haƙuri da juna kamar yadda na saba hudi kullum daga naku artist Yarbe Municipal garin Zandar. Na gode sosai. A sha waƙar Dauda Kahutu da lafiya. Na gode.